da ya sa muka fito muka yi magana wannan Mahraz din na ji bakin ciki ma da aka ce dan arewa ne. Yaro pa Mahraz, the game changer is here. Abdul Wanzam, DJ Abdul not good Yafito si dependence so. Got me to do a go so. Ya put your feeling, abun ya put your feeling. Ya put your feeling, Mahraz na put your feeling. Abun ya put your feeling, abun ya put your feeling. Ya put your feeling, Mahraz na put your feeling. Why Wanzam? Why Wanzam? Why Wanzam? Ga why Wanzam? Ko makiyan makoyo hakuri, tunda babu guri sai hakuri. Mahraz na put your feeling. Mahraz ka fito fili, su bawa sai dai su hakuri. Ko su baka guri, in ka fito za su baka guri. Mai hakuri shi zai ka tari. Cewa suke yi baka iyawa, na san da cewa kana iyawa. Zalan kiɗa kai kake haɗe, wasu kawo kiɗan kai kake kashewa. She dey sweet, she dependent so. Got me to zuwa gaba ko ba sa so. Muna gaban su suna baya, muna ta ba su kaman kaya. Waza ya gaba da yin Allah, Allah ya ce sai mun yi. Mama addu'a ce take mini, safa da yamma har da yini. Yau a cikin su wa zai ci mini, Allah ne ke rika mini. Sannan ki mama na gode, zan miki gata in yo bebe. Monday to Thursday har Sunday. Ashe da hasadar ku muke cin girki, bazo muke yi gunyin aiki. Idan da sauti ban burki, ku je da su siyo shirin har haɗa gasa na yin waka. Da mun shigo da nan bari to si dependent so. Got me to zuwa gaba ko ba sa so. Ya fito fili, abun ya fito fili. Ya fito fili, Mahraz na fito fili. Abada abin ya fito fili, abun ya fito fili. Ya fito fili, Mahraz na fito fili. Abada abin ya mama na sun ɗare na ni ne kisan ɗanki ba ɗan iska bane da ma ban sa duka bane na ɗan gwada irin halin baba ne. In san shi yana haƙuri to ɗan shi ya shigo sai a ba shi guri. Ni ba ne wa gara uziri in na zogdala ne sai na mai guziri. Wai in biyayya su sha ni ma salisu ne. Mun kai a gayyace mu shan haka ne to kai ɗan su mola wai mene maka ne na kuma Abuja nan na bar maka ne. Bare na gari na ba kama bare na Kaduna ba. Don akwai masu nuna mun ƙauna ba ma mu san juna ba. Kana san sanin asali na tambaya a gari na shigawa garin kakana ta noma ya fata mama na. Ni sai na zo a Abuja BOA the game changer. Dole ne man sai da su game din nan sai na ce ka canja su Mahraz. Wai ka fito fili, yana sada su dai su Allah bai yi ba wai mutum. Nomba ɗaya Mahraz tare da ni Yusuf Wanzam.